Kin gane ko? Ba ki gani ba? Wannan ma Saudiya suka bani a wata baby. Ba ki gani ba? Ni mana? Kai amma ta da nan ta yi kyau. Kuma ki san ma mene? Kawai Hajiya ta ce idan na je India gobe daga can zan wuce America. A sake da. Wa baby. Saboda haka kin gane? Kada ki damu. Jirgi ma zai Mun kudin gida kamar. Mun kudin gida. No, baby ba ni bane. Malam lafiya? No baby ba. Sai ci mun gida ka. Yau jiya ce yau ya ci da ka. Kai dan diba da kyau shine? Shine. Sati biyu kenan bai cika kayan nan ba. Kullum da shi nake zuwa ci mun gida. No, baby ba. No Ka baby. riba dai. Shine. No baby. Ba ni bane ba. An da ji kunya. Haka za a kare, an da ji No, kunya. baby ba ni bane ba no. To ai dai gara ni tunda ba ciko nake ba. Aisha Humaira ta tona muku asiri. Ciko pan store.